Ayye ga dangare ka shiga ruwa ka zama kada. Ga ƙwanji mana gagara ɗauka shirwa zama da mugu babba yaro saki dabara. Kyan mai abu da abinsa ɓarawo sai sanda haka zamu. Wallahi nan da ne ga na tafe ga kawai na tane gan beci. Ikon Allah. Kara kwarai. Kai kara lube. Lafiya. Kara tadbe. Kai mune fa. Kara jama'a. Kai kara gajerni. Lafiya. Kara rubi. Kai alhamdulillah. An ce kuwa ba ta mun madakate fa. Wayyo. Subhanallahi. Kai me ga daka kawa. Wayyo me sai kanadi. Ikon Allah. Na gala ku ba ta linkwada ne muka bara majalam go? Kai mai na kura. Kana min bai na wato na yi tsammanta wala bai amma tala burba ka iko ni na asuka tanza na belu na bauti na wala ta bu mafatas kama su ida ta kwanan gadara biti na wala kama da jaka belu da kafan 50 na ase koyin ma mota na bare mota gigigi dafi ka dumu ka jalam muwalanka a jalam yam kamenta na mun wadi na danganu tarano sai wali te fa caca tun gami a mafi ya ce bai dama na walkan nan da lana zutta kama kamenta na ce wannan luka hauhawai to nan duka mi na raka kawai sai ma fa na tanu kan zanau na walkan nan da lana gami kama kui na wa ma kui bai nan duka bokwar ni faran jamta ka kamun da kare feti ya kamun na genka ma kui wallahi sai na yi gwaba ka faɗi mafi azuyi mun di wanda kai na tana daci kai tsakanin na kwaɗi waɗi na gudgwad kan sai na kalisa ko mazunayar ta kayar nan kamen ta ga asawo da ma diga mai ibi sai na rai agi makui inda makui me dar'e me mu makare tumamiya sai makui da to me ma bandi tuma ka dai tala burba yuka amma fariya ba ta kaka gwaita marɗabai ma ka teɗi maƙwabci to. Kaka kwambaya, ka wali ka mayi makui da latkau, ka yi jigwai wadda indi belu, jaɓe marɗau. Mayi ci dan madasha mazayi, ziri a akai. Sannan an ka ba ga ya boccal na aga bara a dokun. To ka min taka sana'a tumi. Sosai kuti. Makui sai zene da to nan deti na ɗafka mai na kura ka ɗafa iduhu. Tama talba manangere. Tama mai tikau. Mai wa manga kenan. Tama iduhuma dama gum. Baba ta gunja ta muke nan. Ka dubuti gwamna. Nan ta ishe ni. Yawwa mu gabi ai tun makare. Gabi ai mai wa manga na kale ta mun nayi. Mu tankatun makare mu dauye sabun yanda wadi ko da wadi ba su na amo burum na waka calam. Kamin ta kamero zamani canji ta kan. Kwarai kuwa. Na fate ne ka bi taɗi. Sai na gami ka Emmanuel. Oh Emmanuel. Warai kuwa. Degu Ayuba ko? Debigi Ayuba. Madalla. Madama turudi. Ga idwo yar na ki yake macin. Kana shi ko umazu ne ma bare nan ne. A tare mu mai bakabi. Gwayin nawa ya kana tafeyo ga nan diga gini. Na mate ni bai na idan na dan mai na kura na yace karan da ka karata yi to. Yace to gadi a biya. Na ba san da na dafi saka mai magargajiya. Buhu kunin dafe ko. Nda sawa mara ga yaro tafka ka tangudi bai. Sosai kuti. Nda to kana buta bongaya haɗu gura kuti. Nda to yara na kayar ka dibiya ka dubuti gwamna ku yaran ta kutun dan daga ulan na ku abotonim ya sati kuwai dun mambe na kare ke ba ta kusa katifar ta baka ma manya tuni manya ke na fi mamu ne dun malewai ba yaro ai mu ne kamento da mu gida an ce dubuti gwamna idi barde mu kamenta ni dautinki kala ka min azuta mun da kare to kan na fata sa ka gallab ni ne ba ya mutuwa kane ka aka ni bai ya yobe an kane ka kai ban ko da daga zakaya ma ba shaka gaja baya dimiro memi manya tumi domin zabane sarabaye kai me nan dame ko batuwa na ina burburbai me dole sai mu tanka ta kuma mu tanka ta me mu zaban gawadi mu zabe ku dan ka bai akai kuma mu yardi mu nan gatu murshin takashin ɗaya mu biyan raga bai dan dafka mu ne nabi da ta fa nan kan ai mu makwaro amma sai biyan ka raga kan na sai mun yi kunna ka ba ta kokariya sai dafka ka cinan a lauta siyat ka biya bi kwataren ga tatin ke dumuni abu fati kai dumiyan can amma mu zaban gawadi ye luko ma sai ɗawe nan ta ishe ni ubi ce da ho ma sai mun dan kai kana mu fanka ka ne
na iya min mai yau to talabur ba dai taimaki mu ne kai yawa ta lambure mu ne ba me